Da ganin ki sai na kamu, gashi kin zamo jinin jikina. Da ganin ki sai na kamu. Wa alaikum. Baba, barka dai. Akwai abin tabawa nan. Kai, abin tabawa a Najeriya? Yaushe ruwan ka ji yaro ya ce ya tsuntso kuɗi. Ai da kaga yaro ya tsuntso kuɗi yanzu a nan Najeriya dai, nan Najeriya. To daga 5 sai 10 da kaga ya tsintuwan mutala naira 20 kenan. To ya gaggata. Da karowar ya ge take. Najeriya da Abokina waya magana budurwa nan taka. budurwa kai budurwa Kudakata, kudakata. Action. Abokina waya magana budurwan nan taka. kai budurwa ha ai tun lokacin da kace mata anko wa alaikum salam An wani lafiya mazaje ne ke. Ya kage ne. Ya ake ciki. Ana wallahi. Kashi. Fa an kai ba ku zuna izaka kana ba. Mun shafa ni wallahi. wallahi mun dan sha'afa ni wallahi sai sa gama mata wannan jana'izan nan ba Kai. Allah ya ji kan kakana. A lokacin da an ka ɗauke su sojana a lokacin suka zo dajin Sambisa da zuwansu yana shiga cikin dajin Sambisa ɗin nan gaba ɗaya sauro ɗaya sai sun ka zagaye su shi sauro guda na cewa ni haƙori zan cizo guda na cewa ido guda kuna cewa hannu yace shi guda yace ma a bar shi majan ɗuwa yuhi ciza sauro guda idan ka tallabo shi yana miya A can dajin Sambisa. a can dan sabon lokacin da kakana da ya zo da wani irin katoton sauro ina kabar tukunya ga wanda suka cewa a daha shinkafa dan na rika katanya din nan to aka daddace naman sauran din nan alquran sai an ka daha amma ko ba ta dauka ba dan sai an kai kusan wata guda ana cin nama gidan mu har yanzu bai kare ba kai maimaita Lokacin da kakanka zai wuce can dajin Sambisa yan ai da kakata ya wuce. An yi buɗa abinda za a yi mata bukka ba a samu ba sai an ga samu ƙashin bayan sauro shine an kai mata bukka da shi. tab wai a sambi ai ku kakanninku sojojin ƙasa na ni nawa kakan sojan sama na lokacin da za a kai su Sambisa wato za a ɗauke su daga Abuja a kai su Sambisa wurin yaƙi an tashi jirgi an tahi an shiga samaniya wato an yi nisa kana ji ina ji isa za ta yi an yi nisa jirgi ya mutu suba wato tsabagin jarumtaka kakana ka san mutanen da akwai su da jarumtaka da ya hito ya tura jirgin nan jirgin nan tashi Ana nuna a sama ya tura jirgi kana ya nan a tashi. sama ya tura jirgi ya fada ta taga Kai, ƙarya haka. ka ga daga ƙarya kake yi alquran ƙarya kake yi kai ma haka dai kai ƙarya kake yi ina za ka taba gani an yi rumfa da cinye sa Kai ina ka taɓa ganin kowa san gaskiya da wala gaskiya ni ba bai yadda ba masu kallon mu shi kuma kun yadda ni dai gaskiya bai yadda ba. jirgi.